ƙara gane lallai wannan tafiya ta zama ƙungiya. Malam PRO, Malam Yusuf na Daba Samaru, ya ce daga yanzu wannan da'awa za ta dawo ita take kafa limami, ita take tsige limami. Wannan tabbaci ne na ƙungiyanci. Duk wata tafiya da za a iya sa kaliman, in kai laifi za a cire ka, za a iya kafa ka mai wa'azi, in kai niyya laifi za a cire ka a wannan guri. Ƙungiyanci ne. Malami da aka sani yana da makaranta zai ringa wa'azi ne har ɗalibai su ga ya kamata su gina makaranta, su ga gina makarantar su gabatar, malam ya zo ya ci gaba da koyar da su karatu a gurin, ko kuma shi yana da kuɗi ya gina makarantar da kanshi ya ringa gabatar da karatu, wanda yake sha'awar ya zo ya saurara. Masallaci malami yana zo yana gabatar da karatu gwargwadon sanin shi, in ya gama in wani zai yi ya zo ya yi, wanda ya faɗi kuskure shi kuskuren yake kan shi, in an masa gyara in ya niyya ya karɓa, in bai niyya ba ya ki karɓa, shi ya cutar da kanshi. Wannan shine tsarin da'awa. Amma duk sanda kaji an ce za a iya kafa malami, za a iya cire malami, ba mai wannan karfin sai dai kungiya. Saboda haka wannan tabbaci ne na kungiya. Malama da dama wanda ban taba tsammanin zan gansu ba, akwai daman wa'inda nake da yaƙinin ba zan gansu ba, irin Shek Yunusa mai risala, kuma ban gan shi a gurin ba. To amma sai daga baya naga wasu abubuwa su ma daban ta ɓangaren nasa. Kuma abu da zai ƙara tabbatar muku da cewa ƙungiyanci ne, kuma a yanzu wannan da'awa ba tana da'awa ne kan alƙur'ani zalla ba. Wannan da'awa tana da'awa ne kan wanda ya iya karanta ƙur'ani kuma ya san littattafai. Me hujjana? A cikin malaman da aka gabatar ko aka lissafo su za a ringa sa karatuttukan su, malaman da ba su san littattafai ba guda biyu ne, daga Malam Lawal Gwami sai Malam Idrisa Rijiyar Zaki Kano. Su biyu ne kadai. Su ma kuma abin da yasa ba a kore su ba a kisa su a cikin tsararruka malaman nan ba, saboda suna da almajirai da yawa. Wannan bayanai da nake muku, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duka abin da nake faɗan nan haka suke, ko kana so ko baka so haka abin yake. Babu wani mutum da nake sha'awar in yi rayuwan addini da shi don in burge shi, ba kuma wanda zan iya ganin ya bauɗe wa Allah in goya mashi baya ko in masa kabbara. Allah ne ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasulihi yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. A cikin malaman da aka gabatar babu wani malami, duka malaman nan malamai ne wanda sun san ƙur'ani, sun san littattafai. Mutum biyu aka ɗauko aka gabatar. Kuma inda za ka gane tabbacin ƙungiyanci ne, da akwai manya-manyan malamai wanda tun kafin yara ire-irenmu ba su tashi ba suke da'awar alƙur'ani, amma ga su a gurin kuma ba a yadda a sa karatunsu ba, sai aka zazzaɓi waɗanda ake ganin sun yi karatun littattafai. Sai mutum biyu da ake ganin suna da almajirai. Akwai wannan malami na Abuja, Malam Usaini ɗan Daura, tun kafin su Abdul Aziz su fara ɗaura wando yake wa'azi da alƙur'ani a nan garin Abuja, amma ba a sa karatun shi ko ɗaya ba. Inda za ka gane ƙungiyanci ne fa, ba wai fa karatun ba ne, ƙungiyanci ne. Akwai wannan malami, wani dattijo nan abokin Malam Usain ɗan Daura ɗin, wanda yake daga garin Kebbi State, na manta sunan shi, shi ma yana gurin. Akwai alarammomi irin su Malam Aminu wanda ya kamata su tashi su yi jawabai, ba su aka ba PRO bai tsara da su ba. Akwai irin su Malam Sulaimanu Adudu, gwanan alƙur'ani, ba ire-irensu ake nema a gurin ba. In takaice maka, malamai da aka kafa a gurin duka wa'annan malamai ne wanda ake ganin sun san ƙur'ani, sun san littattafai. Saboda haka ga wasu a gurin ba a tsara da su ba, amma wajen son tabbatar da ƙungiyanci an tsatsara wa'anda ake so.
yanda za ka gane cewa da PRO ɗin da shi Abdulaziz ɗin su biyun sun tafi ne domin su ne suka jagoranci wannan abubuwa, sauran jama'a dijjansu ake yi. Su biyun sun tafi ne akan malaman da suka yi musu su sa su, malaman kuma da ba su mai musu ba su aje su. Asalin kuma dalilin da ya sa aka kafa wannan feji, ni shaidau ne kuma ba wai shakka nake yi ba. Abin da ya sa aka buɗe wannan feji a lokacin da wani matashi da ake ce mishi Khalifa, Umar Khalifa, wanda ya buɗe wani group mai suna admin a duniyar wa'azi admin, ya zo ya bayanan cewa zai buɗe website. Abinda Malam Abdulaziz ya fara zuwa mishi da shi shine inkari da kuma shi bai san shi ba. Ka ji wai kai da awar Qur'ani ko ka tallafa ma wani sha'ani na Alƙur'ani sai an san ka, sai ya san ka kafin kai ka yi. Bai san shi ba, shi bai san tarihin shi ba tukunna. Wannan duk bayanai daga nan ya gano cewa ya kamata su buɗe fejinsu, sannan ya bi ta hannun PRO suka ɗora wanda suke so suka cire wanda ba sa so. Duka wa'annan bayanan da aka yi, idan kana son ka yadda da ni ka biyo ni, in kana son ka ƙaryata ni ka fasa saurare, in ko kana son ka yaddan ka duba bidiyon da aka yi na gabatar da fejin. Shi bidiyon da aka yi na gabatar da fejin wanda aka sa malamai daban-daban suka faɗi sunayensu, a ciki ba a sa Malam Usaini ɗan Daura ba, ɗaya, ba a sa malam wannan malami daga Kebbi ba, biyu, ba a sa Malam Usman ɗan Dare, wanda shi ma tun kafin su Abdulaziz su fara ɗaura wanda yake da awa Alƙur'ani yana zaune a gurin, yana nan kamar wani bare saboda ƙungiyanci bai ɗaga shi ba. Shi ko Allah da ilimi yake ɗaga malamai. Allah yake cewa yarfa'ullahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah yana ɗaga masu ilimi daga cikinku, yana ɗaga masu imani daga cikinku da masu ilimi. Allah yana ba su daraja. Ko gabatar da bayani, in ma ya gabatar da bayani shi to ba a tura wa mutane ba, ya nuna iya mutanen gurin ne suka je. Malam Usman Ɗandare, shugaban da awar Alƙur'ani ko kuma babban malami na garin Niger, amma ban ga bidiyon shi ba, ban ga bayanan shi ba, ban ji ya ce komai ba. Kuma da aka zo in takaita maka bidiyon da aka tura na gabatar da wannan feji, babu bayanin shi a ciki, babu sunan shi a ciki, sai gashi har da bidiyoyin 'yan yara su wannan Mustapha Ashaka, su Abdulaziz Salisu, su Ismail wannan Malam Ismaila na Dawaki, su wannan matashi na Manansawa, ko wane ne Muhammad Manansawa, ire-irensu su ne a jiki. Babu manya-manyan malamai waɗanda suka yi gwagwarmaya kan da'awar Alƙur'ani. Ya kai? To a yanzu zan tsaya a nan saboda bayanan da nake son in gabatar na tabbatar da cewa wannan tafiya an mai da ita ƙungiyanci, kuma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ƙungiyanci ce. Ko ka yadda ko kada Allah ya sa ka yadda ƙungiya kake yi, domin babu wanda ya kafa Malam Usman ɗan gungu a matsayin shugaban da'awar Alƙur'ani na Afirka sai wa'annan mutanen da suka taru a gurin. Ba tabbacin Allah, ba stamin ɗin Allah, ba yarjejeniyan Allah. Kuma nan gaba sai an zo an kai matsayin da in ka taka hoton shi ka saba wa Allah, sai an kai matsayin da wanda bai nemi yardan shi ba ya saba wa Allah, sai an kai matsayin da sai kaga ana sagala hoton shi a kirji nan da 'yan takaitattun shekaru, ko da su waɗanda suka haɗa taron ba su yi ba, yanzu nan gaba sai ka gani. Ko kuma a zo a gina masallaci a rubuta sunan shi a sama, domin an sa shi shugaban da awar Qur'ani na Afirka, wanda duk duniya ba taɓa yin wannan abun ba. A littattafai kamar littafin As-Sunnatu wa Makanatuha an tabbatar da cewa mabiya Alƙur'ani zalla ba sa kafa wani malami a matsayin shine jagoransu, duk abin da ya musu daidai, duk abin da ya, duk ra'ayin da ba nashi ba ya tafi, duk ra'ayin da yake nashi an yi daidai. Ba sa, an yi shaidansu akan wannan. Daga wannan na gane cewa yanzu da awar ta koma daman ta malamai guda biyu ce. Ɗaya malamin da Malam Usman ya kafirta shi, Malam Muhammad Marwa,
a karatun shi na 1993 yake cewa Muhammad Marwa ai kafiri ne, jahili ne, ko ya ce shi annabi ne ko an ce mashi shi annabi ne, wannan kafirci ne, sannan kuma dan shi ya yi haka ba zai sa su kyala ƙur'aninsu ba. Ya ce ai mu ba zai sa mu kyala ƙur'aninmu ba. Daman shi a gurin shi ya kafartar da shi. Kuma yanzu in suka zo za su gabatar da jawabai ba sa nuna cewa sun fahimci karatu daga karatun shi, sai da su nuna ɗaliban shi sun sako da awarsu sun zo sun kama da awai su, sun sako da awar Malam Muhammad Marwa sun zo sun kama da awar su da suka fara. Dan tarihin da za su baka daga sanda suka bar ƙungiyar Izala suka zo suka kafa da awar Qur'ani. Wannan bayani ni Nazir Haƙili ne nake yin shi, kuma ban sha'awar wani mai sauye kira ni ya ce zai mun wani bayani. In ka yarda da ni ka yarda da ni a can, in baka yarda da ni ba ka kareta ni a can, ban kuma neman wani abu a gurin ka ballanta na ka ce ka daina bani daga yanzu. Wannan shine bayanin da zan yi na ɗaya. Bayanan da zan yi guda uku ne, wannan bayani ne na ɗaya. Zan yi su duka guda ukun a sannu, wanda yake sha'awar da na yi ya sani ya shiga cikin wannan